da nan nake gayyatar Sayyid Dr. Bashir Sheikh Tahir Usman Bauchi da ya ƙaraso zuwa wajen magana don gabatar mana da wannan lacca. Bayan zuwan masussuka gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi, babban jigo a ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Najeriya, an samu martani ya biyo baya mai zafi daga ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Dahiru Usman Bauchi wanda aka fi sani da suna Sayyid Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi. Kenan hakan yana nufin zuwan masussuka gidan Shehu Dahiru kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan? Ku saurari martanin da Sheikh Bashir Dahiru Usman Bauchi ya mayar zuwa ga shi Yahaya masussuka domin 'yan uwa sai su yi alƙalanci su fahimci cewa zuwan masussuka gidan Dahiru Bauchi kwalliya ya biya kuɗin sabulu ko kuma kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba. A wannan shekarun yanzu misali ni a matsayina na makarantun Qur'ani alhamdulillah shukran Allah fakran ko da tajwidi da nutsuwa zan yi a awa 10 da tajwidi da ka'idodi da komai zan iya sauke Qur'ani duka. Amma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in kace ba sunna kace sai da aka shekar 23 zallan ayoyin in ya isar da aya sai ya shiru sai wata aya ta sauka ba ƙarin bayani. Yanzu kai wanda ake jama baki kana fassara ka ba wa kanka daman fassara Qur'ani amma baka ba wa manzon Allah damar ba. Shi bai da ikon fassarawa. Amma kai za a haska ka da kyamara a ja aya ka fassara amma annabi bai da wannan damar don Qur'ani zalla ya isar ba wani fassara. Wannan wani rashin adalci ya wuce ka jama'a. Da Allah ta yi duba wannan. Wani ne bahaushe ko ma wani yare a ce a jamar Qur'ani yana da damar ya ce ga abin da Allah yake nufi amma bai ba wa manzo Allah wannan damar ba. Shi sai dai zallan ayar sai ya shiru sai ta sake sauka ya isar da ta gaba. Jama'a wato kore sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam kaman inda aka ce ba sunna to kaman ka ce Qur'anin da ya karba haka ya miƙa al'umma ya juya ya tafiya sallallahu alaihi wasallam dan a tariful shamil na sunna shine aqwal wa af'al wa taqriratu nabi sallallahu alaihi wasallam wa kullu ma yattasilu bi min ahwalin wa siratin duk abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da duk abinda ya aikata da duk abinda aka yi a gaban sa ya tabbatar da duka ahwal ɗinsa na sira ko na magana ko na kawaici waɗansu malaman sunna suna haɗawa har da abin da ya haɗe da kafin ma risala cewa duka akhbar wa kullu ma tusri min akhbarin shi ma ya tabbata a matsayin sunna sani to in ka kore waɗannan kamar ka ce ba a yi manzon Allah ba Qur'ani ne kawai ya sauko mana muka amsa saboda motsi da kawaicin sa shine shari'a shine kuma sunna in yayi motsi za a rubuta me yayi ya zama sunna in yayi shiru za a rubuta shirin shi ma sunna ne to kore waɗannan kore samuwansa a cikin al'umma ne kamar bai isar ba in dai za a ce wanda ya karɓi wahayi bai da ikon fassara wahayin don tafsirin wahayi shine sunna amma kai malam kana da daman fassarawa to wani irin sako ne a ce wanda ya karɓe shi kai tsaye bai da ikon fassara shi ko a aiki ko a magana amma kai kana da ikon fassarawa wannan ya kamata mu fahimci wannan daga wannan muntalar din sannan na biyu babban abin da zan fahimta malamai sun ajiye cewa hadisin Abu Dawud da Sijistani da sauran ashabu sunani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yuta bi shay'in amartu bi aw nahaytu fa yaqulu la bainana wa bainakum kitabullah wa ma harrama fa harrimu wa ma ahalla fa hallilu ala wato manzo Allah za a zo wannan zamani da wani zai zama muttaki'an ala arikatihi mutum zai zama yana kishingide akan gadansa yana cewa jama'a a zo masa da umarni na inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abinda na hana ce sam shi bai yarda da wannan ba bayyana wa bainakum kitabullah littafin Allah shine tsakanin mu abinda ya halatta shine halal abinda ya halatta shine haram annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi abinda na halatta daidai yake da abinda littafin Allah ya halatta abinda na haramta daidai yake da abinda littafin Allah ya haramta dan haka wannan dama annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yi mamaki ba ya faɗa za a yi zo zamani mu da ma ba a yi waɗannan mutanen ba shine za mu yi mamaki saboda tun da yace za su zo yanzu neman magani kawai yafi tun da yace na mangut kuma ga daga al-ittika wal alika za a gani a fili din cewa mutum ga shi yadda aka siffanta to abinda cewa ba hanyar da zaka shafe musulunci ya zama tarihi kaman ba a yi shi ba kaman ka soke sunna ne sallallahu alaihi wasallam wallahi yana daidai da shafe musulunci babu shi yaudaran kai ne qur'ani ake so a yi sowa domin hamalatus sunna sune hamalatul qur'an yanzu don Allah ya in ka kore duk malaman rijal na hadisi a cikin sahabbai su ne faruwatu na Qur'ani fa za a zo ne a ce mun yadda annabin ma'asumi ne amma ina tabbacin waɗanda suka rawaito wahayin ma'asumai ne ina tabbacin Asim al-Kufi ma'asumi ne a qira'a
ina tabbacin Nafi'ul Madani ma'asumi ne don ba masuman bane shari'a ma haka ta tabbatar da su ina to da an isa wurin an yi jana'izar musulunci maganin kar a fara kar a je kar a fara tun farko a wajen sunan a gane cewa ba maganan ba da dama na cewa a ba da dama da sunan yancin addini wani ya zama yana sukan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam babu ma ita kwata ya soke annabi daga damar fassara sakon da Allah ya kushe ya kuma nada kansa dan shi akan jamar baki ya kuma fassara amma wai annabi ba za a jamar baki ya fassara ba domin duk malamai nan sun yi ittifaqi duk ga shugabanni da suka gabata suka jawabi cewa aikin ma'aiki alaihi salatu wassalam shine sharhin sakon da yazo da shi na Qur'ani amma yau ka tuɗe shi daga wannan matsayi ka ce bai da daman fassarawa ya isar da baki kawai kai kuma aran ma a baka dama a dama baki ka fassara yau ga aran ma annabi idan kuwa har wani yayi da'awar yana da daman a ja masa baki ya fassara amma annabi bai da wannan daman tuɓe annabi ne da na kai saboda dole ka yarda da ya rayu cikin mutane a rayuwar nan kuma an ittifaqi motsinsa da kawaicinsa ma'asumin motsi ne da ma'asumin kawaici motsin annabi sallallahu alaihi wasallam gaba daya in motsi ne ma'asumi ne in kawacin ne ma'asumi ne da haka shi yake da dama shine al-masdar thani litashri' al-islami shine masdar na biyu na shari'a a musulunci daga qur'ani sai wannan masdarin saboda abin da yasa nake rakazawa kan wannan adilla aqliya in ka kawo na aqliya na hadisi ba su ma karba ba yanzu da zan ce bukhari da muslim sun ce ga mataban sunna sai ce to kaji an kuma ai mun ce muku tun farko ba mu yadda ma da su ba da haka kore sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kore annabi ne a samuwa dan ba zai zo a ce bai yi ba bai aikata ba bai yi shiru ba bai yi motsi ba to motsinsa da shirunsa da kawaicinsa su ne tafsirin sunna yanzu misali zan bar guda daya a lokutan sallah ga hadisi nan kowa ya san shi a cikin muwadda da shi imam malik ya fara a kitabu hubutus sala hadisin umar ibn abdul aziz wanda ya shiga ya samu gwamnan madina wato urwatun zubair ya shiga ya samu shi umar dan abdul aziz yana gwamna a madina an lokacin sallah an kira sallah da fito ba yace ranka ya dade baka san cewa wato Mugira tun Shuba yana gwamna a Kufa wata rana ya ja lokaci Abu Mas'ud al-Ansari ya shiga ya same shi ba yace ranka ya dade baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma Allah ne ya turo Jibril ya ayyana masa lokutan sallah ba washe garin Isra'i da Miraji ranar 27 ga wata da aka yi Isra'i da Miraji washe garin 28 Jibril ya sako alaihi salam farkon lokacin zawal aka yi sallan azhar lokacin ya dawo bayan inuwa ta kai so biyu na mutum aka yi la'asar ya dawo da rana ta faɗi aka yi magariba ya dawo farkon kuyan shafaki aka yi isha'i washe gari ya zo duku farkon alfijir aka yi asubahi da azhar ta zo bai zo irin lokacin jiya ba sai ya ja lokaci sai karshen muktarin azhar la'asar sai da ya ja ya kai karshen muktarin la'asar magariba ita lokacin ta a matsayi yake isha'i sai da dare ya ja asubahin gobe washe gari sai da jama'a suka dan fara hango juna fitin sannan to aka yi sallah don Allah ya ilahi yan uwa ku gaya mana a ina muka samu wannan lokutan sallan idan ba a wannan ba in ka tambaye sai su ce maka wai ka kawo inda a sunnan ma aka ayyana lokuta gashi nan wannan hadisi na Imam Malik Bukhari ya rawaito su wuri daban-daban wuri guda 7 Muslim ya rawaito shi wuri guda 5 Abu Dawud Sijistani ya rawaito Imam Tirmidhi ya rawaito Ibn Majah ya rawaito Ahmad dan Hanbali ya rawaito wuri daban-daban a Muslim wanda yake ayyana lokutan sallah guda 5 in ka koyi lokacin sai mu kalubalance ka a ina ka samu lokacin naka sallah jama'a na suka waɗanda bibiyan social media sun san cewa wannan makida ne na makiya musulunci sun ma faɗa ruguza wannan addinin ya fi sauƙin an yi jana'izar sunna a kauda sunnan manzo Allah babu ita to shikenan an yi jana'izar musulunci mutane da Qur'ani kowa son zuciyarsa zai fasara idan ba haka ba jama'a misali mai sauki kamar da na faɗa ya za a yi a ce ka ba mandating kanka kana da dama Allah ya faɗa ka ce ga yadda masu sauraro ku saurare ni ga yadda Allah yake nufi sannunka amma wanda ya zo da sakon bai da iko haka dan shine hadisi haka ne ai kage yau kuma malam mai da'awa yafi annabi kenan abun kujerar da yake da'awa dan in ya tuge annabi daga fassara sakon da Allah ya koshi da shi shine kuma kore sunna to yana da daidai da'awar kujerar da ta fita annabi daraja ko kuma tuge annabi a matsayin wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim az-zikru daban at-tabyinu lizikri daban a wannan aya az-zikru al-qur'ani at-tabyin lizikr shine sunna ko an ki ko an so kuma wa anzalna tibyana likulli shay'in hudan wa masal muttaqina ga ayoyi da dama huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan yad'u alayhim ayati wa yuzakkihim alum kitaba bai shiru ba sai ce wal hikma to in kace hikman nan ba sunna bane ba sai ka fassara mana me take nufi ba ko kuma qur'ani daban in kace hikima take nufi ba sunna ba wato qur'ani ba hikima kenan hikima daban a'a wanda yazo da qur'ani ma'anan hikima anan sunnan manzon Allah domin in kace hikima ta kauna ma'anar ta zahiri kamar korewa qur'ani hikima alkitaba wal hikma sunna annabi sallallahu alaihi wasallama da shi zai bayani kuma wannan addu'a ta annabi Ibrahim ne yayin mutanen Makka rabbana wasmi rasulan minhum yad'u alaihim ayati wa zakkihim wa alim kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim
a cikin bakara. Kaga ya nuna kenan wannan da'awa ta wuce yadda muke daukar ta. Na ga yawanci shugabanni malamai ana karbanta a matsayin ya kore sunna. Wannan kore samuwan annabi alwujudul fi'li lirrasul sallallahu alaihi wasallam, a ce samuwansa practical existence na manzon Allah a cikin al'umma, domin annabi ba zai samu bayi ba kawaci ba, dole yayi kawaci. Wannan kuma shine da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Daga in kace ba sunna kaman kace littafin yadda ya zo mika a taura ce aka rubuta ta annuna, annabi Musa ce fakuza bi quwwatin, Allah ce masa fakuza bi quwwatin wa amur qaumaka ya kuzu bi asanya. Da yake mu al'umman karshe ne, ba za a ƙara annabi bayan annabi mu ba a rubuta mana a taura annuna ba. Yau aya biyu sauka, ya dade yana bayani, gobe biyu su sauka, har aka shekara 23 kuma larabawa waɗanda masu fasaha, jinin fasaha na gudu a jininsu, sun sha fasaha a mama, amma sai da aka shekara 23 ana musu darasin Qur'ani. Dan Allah yanzu yaran mu kanana suke da cewa shekara 10, 12, 13 tsakani da Allah, ai ka san zallan bakin ne. Inda tarjama za a yi, su sahabbai in su maddace aya ba sa wuce sai su maddace duka ma'anoninta da abin da take rike da shi na hukunce. To idan ba annabi yana nan ne ya koyar ba, ta ya za a yi a ce wai wannan lokaci ya zauna? Da haka ni na fi son mu dubi matsalar a matsayin kore samuwan annabi a matsayin mai koyarwa, ko tuɓe masa sifa na malami ne fassara abin da ya karɓa. Kaga kamar da abin an fi shi fahimtar sakon da ya karɓa ne. In dai bai da iko ya ƙarin bayani akan sakon, to kai ina ka ga damun ka fassara man da Hausa? Ka ja bakin ayi shiru mana, in ara mai ja baki kai ma ka rinda abin da ya dan kai Allah kai. In ya sake ja ka sake tambaki, in kace da Hausa ana nufin ka sa injiwa, in kace inji annabi alaihi salatu wassalam, sai a ce maka ina ya fassara, kawo mana inda ya fassara maka zuwa Hausa da kake. A'a, saboda ai a larabcin an ce kaza inji. A'a, wannan ya fi karfin larabci, wannan maganan Allah ne, ba ordinary larabci bane, ba duk mai jin larabci ke fassara sakon Allah. Ai larabawa ne, amma sai da aka zabe shi aka isar masa, amma bai da ƙarin bayani da zai. Jama'a dole a fahimci waɗansu lamura na addini suna affecting national security, dole mu karɓa haka. Shi yasa waɗansu ƙasashe kamar Morocco da aka bude Saudi Arabia ko Qur'anai ka je ka siyo qira'an Nafi'ul Madani, malamin qira'an Madina, riwayan Warshu wanda da muke karantawa anan, ka je ka cika masallacin harami da shi, kan ka tashi ma an kwashi. Ba wai suna inkarin qira'an bane, ba suna inkarin riwaya bane, ba sa so a yi tashwishin al'ummar su a rikita su. Matukan qira'an Asim al-Kufi ta sadu da manzon Allah sallallahu almajirin sa Hafsu ya karɓa wurin sa da sanadi wanda yake in fact riwaya ce mutawatira, to ya ishe su, ba sai an kara musu da kira ba sa inkarin sauran kira'o'i. In ka je Morocco ka zo zaka amma mu nan qira'an Asim al-Kufi muke yi a Nafi'ul Madani, riwayan Warshi wani ba zai rikita mu. Idan ka je a mazhaba na fiqh a Saudi Arabia misali, generally sun fi amfani da mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan ka je zaka bada fatawa rasmi da wata mazhabar da ba Hanbaliya ba ko ba mazhabar da gwamnati ta karba ba, sun yadda ba Allah ya karba, sun yadda da gurin annabi, sun yadda da musulunci ne, amma dan a zauna lafiya ba za su yadda ba. Idan ka je kowace ƙasa ka je haka za su yi musu. Wannan suna da official school of thought. To matsalar mu Najeriya, yadda bodan mu na shigo da kaya is porous, haka bodan mu na ilmomi addini ma is porous. Yadda bodan mu na shigo da kaya komai ana shigowa da shi ba ka'ida, to haka na addini ma aka bar shi porous, boda a buɗe, kowa na iya shigo da abin da ya ga dama ran da ya ga dama, yau ya kafa ya samu almajirai a yi tarki. To ni abin da ke nema tare da bambance-bambancen mu, ina gani yana da muhimmanci shugabanni su samar da wani tsari mai faɗi da zai game mu da muka san ga inda ake. Saboda me, abinda duk muka taru kan imani da shi kamar alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka taru kan imani da shi, to wannan tare za mu yi rubduku mu yaki duk wani tunani da zai kore sunnan manzo Allah. Ba za a zo ana gabatar mana da sunna a matsayin wai da kitab da sunna masdaran ne mutanaqidani ba. Dan haka suke so sai ce yanzu qur'ani a ce ya rage wani abu sai an karo da sunna, kamar ana so a nuna akwai kishiyanci tsakanin kitabu da sunna. Ana gane wa yan uwa, bayan da komai hadari kitab din shine tagin na gaba, ana gaba da sunna za a faɗo kan qur'ani. Da nan zai zo ya bude maka sunnan, ya dauko maka wasu hadisi a kitabul qur'an a cikin bukhari, ya kawo maka qira'an abdullahi dan mas'ud, na san duk malamai sun karanta ta. Lokacin da Abu Darda'i yana Sham, aka yi bako, ya zo ya samu abin da ya zo samu almajiri, yace ya ji labarin almajiran dan mas'ud sun zo gari, sun zo Sham. Waye babban almajirin sa? Aka ce gashi nan. Yace to don Allah biya musu rutun dai, in je da dan mas'ud ke biya. Yace wallahi idza yaksha wan nahari idza tadalla waz zakari wal unsa. Yace haba ba ga irin ta ba, ka ji kenan ni ma haka nake ta karanta suka jale wai sai ta wa ma khalaqa zakar wal unsa. Bukhari ya kawo a matsayin riwaya, amma da yake Qur'ani na da ka'idan tawatur, wannan qira'atul ahad ne
ba qira'ar da ake sallah da ita bane, ba a darasu da ita, ba a biya wa ɗalibai, ta karkari in mai tafsiri ya zo na sai ƙarin bayani sai ya kawo ta saboda kauda shubha. To daga an wuce wannan marhalar wallahi can akan ba a warware Qur'ani da Qur'ani shikenan an yi jana'izar mu a matsayin muna al'umma. Don haka don Allah ya uwa ina ba da shawara shugabanninmu a samu matsaya musamman da aka ce za a yi wannan zaman shekara-shekara, ya zama kafin shekara ta zagayo an fidda matsaya ko da cewa abubuwan da suke masadir ne na tashri'i duk mun yarda su alqur'ani da farko, sunna manzo sallallahu alaihi wasallam na biyu, kar a karbi wani sauki cewa tunda ba wanda duk yadda da wannan matsala ce daga musulmi sai waje da musulunci, ba magana na cewa abu na ta sallallahu alaihi wasallam bai da daman fassarawa ko kuma kace yana da dama amma bai fassara ba ko kuma Allah bai bashi aikin fassara ba, gundarin bakin ne. To kai ina ka samu ka tsaya kai ta mana bayani, ka tuba annabi wannan matsayin kai ka hau. To da Allah shi yasa ba zan yawaita ba, akwai hadisai da dama da malamai suka kawo amma ganin waɗanda ake magana da su kan magana ba su ma yadda da hadisi ba aslan. To sai mun debe shi a matsayin wato mushkila ce ta mai da daskarar da addini yadda ba zai aikatu ba, sai an zo ga Qur'ani a gaban mun kasa aikata shi mun aiki da shi. Dalili ba sunnar da za ta mana sharhin sa, an tuɓe sunna daga matsayinta. Wanda yana daga ciki a samu lokacin yayi daidai da lokacin da waɗansu ake samun maganganu kan wasu hadisi a ɗauko su a ce kaza da kaza sai ya zama hujja ne na soke sunnar misali, ko kuma hujja ne na jayayya, ko a ce waɗanda suka yi da sunna ma sun saba kan hadisi kaza da kaza. Abinda Dr. Mucce ya faɗa ɗazu na cewa wajen fassarar ma ya kamata mu bi malamanmu su gwada mana da ake fassara nusus ɗin na sunnar, yadda kuma ba wai karatu na ɗiban jarida ba yadda shi Ibrahim Khalil ya faɗa cewa kada a bar karatu a faifai a rika ɗiba yadda aka dama. Ya kamata kowa karatu da ijaza yadda muka saba da. Yanzu duk malaman da ke zuwa nan kowa zai ga malamin sa tun allo, wallahi har littafin ƙarshe da ya sauke. Kaga kenan akwai ijaza da ka'ida. To sai mun koma wannan karatu. Duk mai karatu su waye malaman sa, su ma suna da malamai. In ba mun koma ilimi muttasili ba da sanadi, to gaskiya wannan rudin zai in ba sa akai ba zai ci gaba.